yadda za ka samu wato viewers a YouTube channel naka cikin sauki. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Idan yau ne shugaban ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka daura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So ba tare da lokaci ba, kawai mu fara aikin. So dan uwa, zan aje maka link din wani application da zaka yi amfani da shi dan kaga ka gina wato YouTube channel naka cikin sauki. So idan kana da YouTube channel kuma zaka ga ka rasa menene kake so ka dinga daurawa, so idan kana bukatan ka dinga daura bidiyoyi da kamar ya dan shafi harkar comedy, kana dan nishadantar da mutane, so dan uwa zaka iya yin amfani da bidiyoyi da ake daurawa a wato TikTok ko makamancin haka. So dan uwa kuma zaka ga idan kai shiga kai downloading na bidiyon da aka sashi a TikTok, zaka ga yana da watermark. So bayanin da nake so mana anan shine, idan ka je ka dauko wato bidiyon da ka dauko a cikin TikTok ka zo ka daura a YouTube, kaga ba za ka dinga samun kuɗi da wannan bidiyon ba saboda yana da watermarks akan shi. So hanyar da zaka bi shine, akwai link da zan aje mana a ƙasan description da zaka yi amfani da shi. Kana danna zai kai ka Play Store, inda kana zuwa Play Store zaka dauko wannan application wato mai suna TikDownload. So kana dauko shi a yayin da ka je TikTok, kana misali ka shigo cikin TikTok kamar haka. So kana shigo ka bude ka fara kaman ka dubo bidiyon da kake so ka yi amfani da shi. So yanzu misali dan uwa, kamar wannan comedy kamar yadda kake gani, so idan dai misali ba a taba daura shi a YouTube ba kuma kana bukatan shi, so dan uwa kamar yadda kake gani, idan dai har wannan bidiyon ya kasance ba a taba yin amfani da shi a wato YouTube channel ba, so zaka yi amfani da shi. So misali zamu huce tunda wannan da alamu an yi amfani da shi a YouTube channel, so zamu huce mu dubo wani. So kamar yadda kake gani, misali wannan bidiyon ba taba amfani da shi a YouTube channel ba, dan haka zamu yi downloading nashi. So dan uwa kowa ya sani cewa yanda ake yin downloading a wato TikTok, zaka danna alamar share din nan ne, inda idan ka danna ya kawo maka nan, zaka ga wani arrow a ƙasa kalla ƙasa, zaka sauke shi kai tsaye. So mu hanyar da zamu bi, zamu danna alamar copy. So idan ka copy link na wannan bidiyon, zaka koma cikin shi wannan application da kai downloading nashi a Play Store. So idan kai downloading, bayan ka shigo kamar yadda kake gani, so dan uwa kamar yadda kake gani, zaka danna agree, ka bashi wato alamar permission, inda kana zuwa nan gurin zaka ga wato link ɗinka ya bayyana a nan kamar yadda kake gani. So bayan ya bayyana, zaka danna inda aka rubuta no watermark, inda kana danna shi zai danyi sacin ya kawo maka wannan fuska, sai ka bashi wato allow, ka bashi permission. So kana yin haka ka riga ka sauke shi kenan kamar yadda kake gani. So yanzu mun riga downloading namu, mun riga mun sauke shi, gashi nan no watermark. So zamu je wajen inda bidiyoyin mu suke don mu dubo shi wannan wato bidiyo ku gani. Idan mun shiga za ku ga wato babu watermarks akai. So yanzu mun shigo cikin wato bidiyoyin mu kamar yadda kake gani. So kana zuwa zaka sauko ƙasa, zaka ga inda aka rubuta TikDownload video. So kamar yadda kake gani, gashi nan zaka gan shi a ƙasa. In ka shiga zaka ga babu alamar wato TikTok a kansa. So kamar yadda kake gani, ko da kai karki ya kare, ba za ka ga alamar wato alamar TikTok ya fito ba. So kamar yadda kake gani, gashi nan in kai haka zaka iya sassauke wato bidiyoyi da yawa ka dinga daddaura su a YouTube channel naka. So dan uwa, nagode idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Nagode.